sai mai dan kwali yanzu kan man aje hula uwa ta fi uba bina da karshen magana. Sanata Aisha Dahiru Ahmad, wadda aka fi sani da Aisha Binani, ita ce 'yar takarar gwamnan jihar Adamawa a ƙarƙashin jam'iyyar APC. An haifi Sanata Aishatu Binani a ranar 11 ga watan Agusta na shekarar 1971, inda ta yi karatunta na primary a garin Kaduna, sannan ta yi karatun gaba da primary a garin Jimeta Yola, jihar Adamawa. 'Yar takarar gwamnan ta yi karatun gaba da sakandare a Southampton University da ke kasar Ingila, inda ta sami takardar babbar diploma akan ilimin fasahar wutar lantarki wato Electrical Engineering. Sanata Aishatu Binani, wadda ta samar da rukunin kamfanin Binani Group of Companies da nufin bunƙasa tattalin arziki a yankin da ta fito wato arewa maso gabashin ƙasar nan, ta fara balaguranta na siyasa a shekara ta 2011 zuwa 2015, inda aka zaɓe ta a matsayin 'yar majalisar wakilai mai wakiltar Yola ta Arewa, Yola ta Kudu da Gire a ƙarƙashin jam'iyyar People's Democratic Party PDP, sannan ta zama sanata mai wakiltar Adamawa ta tsakiya a ƙarƙashin jam'iyyar APC. A yanzu haka dai Aishatu Binani ita ce 'yar takarar gwamnan jihar Adamawa a ƙarƙashin jam'iyyar APC a zaben shekara ta 2023, wadda ita ce mace ta farko da ta fara zamantowa 'yar takarar gwamna a wata babbar jam'iyyar siyasa a jihar. To sai dai kuma zaben fitar da gwanin ya gamu da waɗansu ƙalubale waɗanda suka haɗar da shari'o'i a kotu, waɗanda bayan gudanar da su Aishatu Binani ta samu nasarar zamantowa tabbatacciyar 'yar takarar gwamnan jihar a zaben shekara ta 2023. A ranar Litinin 9 ga watan Janairu na shekara ta 2023, jirgin yakin neman zaben ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu da kuma zabanta a matsayin 'yar takarar gwamnan jihar ya sauka a jihar, inda ɗimbin al'umma daga ciki da wajen jihar suka fito domin nuna goyon bayansu a gare su. Cikin waɗanda suka halarci yakin neman zaben sun haɗar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Asuwaju Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Sanata Abdullahi Adamu. Sauran sun haɗar da gwamnan jihar Kebbi Atiku Bagudu, gwamnan jihar Jigawa Muhammadu Badar Abubakar, gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai, tsohon gwamnan jihar Adamawa Murtala Inyako, tsohon ministan sufuri Rotimi Amechi da dai sauran jigajigan jam'iyyar. A yayin jawabinsa a wajen taron, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya ɗaga hannun 'yan takarar tare da mika musu tutar jam'iyyar, ya yi bayani ga ɗimbin magoya bayan akan cewa ya kawo musu wanda jam'iyyar ta APC ta amince da shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa, tare da Aisha Dahiru Binani a matsayin 'yar takarar gwamna ta jihar. Na kawo ku wanda jam'iyyar mu ta da shi ya zama shugaban ƙasa, shine Ahmed Bola Tinubu. Ku zaɓe shi, zai yi mana aiki a nan ƙasar yadda ya kamata, zai rike amana. Mutanen Adamawa da kuka fi yawa a nan, ku zaɓi Binani, sai muku gwamna. Adamawa za ku yi abin da ba a taɓa yi ba, ba a taɓa zaɓen mace ba ta zama shugaba, za ku zaɓe ta. Mu APC muna goyon bayanta, kuma insha Allah za ta ci nasara. To na gode kwarai da gaske, na gode kwarai da gaske. Abin da ya kawo ni kenan in daga hannun in nemi taimakon ku cewa don Allah don Annabi ku fidda mu kunya a jam'iyyar mu, ku zaɓe su. Na gode. A yayin nasa jawabin, ɗan takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce ya zama wajibi a dama da mata a mulkinsa, kuma yana tare da 'yar takarar gwamnan jihar wato Aishatu Binani 100%. Haka zalika ya ƙara da cewa idan al'ummar jihar Adamawa suna son farin ciki, ayyukan ci gaban jihar da na jin daɗin al'umma, su zaɓi Aishatu Binani, inda ya ƙara da bayyana alwashin cewa idan 'yan Najeriya suka zaɓe su, za su gudanar da jagoranci na ƙwarai. Ita kuwa kallabi tsakanin rauna, Aishatu Binani ta yi kira ga al'ummar jihar wajen zaben 'yan takarar jam'iyyar daga sama zuwa ƙasa. Haka zalika ta bayyana godiya ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, tare da bayar da misalan waɗansu ayyukan ci gaba da ya gudanar a jihar.
mutanen Adamawa ina roƙonku mu haɗa kai mu je don mu cimma nasara. Ina so na yi amfani da wannan daman in kira zuwa ga yayana shi Nuhu, Malam Nuhu Ahmadu Ribado, Honorable Abdulrazak Sa'ad Namdas, da uba mamanmu ita Aishatu Muhammadu Buhari, duk su zo mu haɗu mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ɗinke a Adamawa mu yi tafiya bai ɗaya, domin faɗace-faɗacen nan ba zai taimake mu ba. Mun ga illan shi a 2019 kuma bai kyautu a ce an kafa gwamnati ba haka babu hannunka a ciki ba, domin shi mulkin na in Allah ya ba mutum ya ba shi, ku zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu cimma nasara. Duk inda kuke ku zo ku ansa wannan kiran. Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya ba mu sa'a. A yanzu dai sanata Aishatu Dahiru Ahmed Binani ta zamanto zakaran gwajin dafi kuma kallabi tsakanin rawuna wadda take kokarin kafa babban tarihi wajen zamantowa mace ta farko da za ta riƙi mukamin gwamnan jiha idan ta samu nasara a zaben shekara ta 2023 a Nigeria. Idan mazan sun kasa a barwa mata magani, mace gwamna a arewa Aisha ce farko. Bar ganin mai rike dukiya da karfin iko, wanda Rabbi ya so zai ba wa gashi yayi, kawai ku zo mu dafa mata lokacin ta ya za ta firamare election, saura sakandire Aisha za ta ba maza kashi. Ubangiji ga kai na tsayawa hidin gwani, maji kira da roƙon bawan ka mumini. Ubangiji ina roƙon ka kula da ni, kare na hasadar duka mai sanya kaudi dan darajar annabi. To muna godewa ubangijin da ya yi mu da wannan dama na Aisha da ka bamu, muna sa ran ita ce ka yardar Allah jihar mu sai kin mulke ta. To ki kwantar da hankalin ki mama uwa, tunda kin ci da mu abin jihar